Jama'a Assalamu alaikum. Zainab mai agogo ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon gajeren labarin mai taken hangen dala. Yara ne birjik, wasu daga ciki suna kuka, waɗansu suna wasansu. Ko ina ka duba mata ne reras, duk sun sha ado sun buga layi. Suna hirar ma'aikatan wurin. A gaban waɗannan mata, wani ɗan ɗaki ne da kowace idan layin ta ya zo za ta shiga cikin ɗakin. Duk matar ta fito daga ɗakin cike da murna da farin ciki take fitowa. Saboda murmushin kan fuskokinsu kaɗai ya wadatar wajen fahimtar hakan. Layin ya ci gaba da tafiya har ya zo kan wasu mata guda biyu, kyawawa da su. Ɗayar, wadda ta fi ta biyun girma, ta yaɗa mata kai tare da riƙe hannunta ta ce mata, komai zai yi daidai. Ita ma cike da ƙwarin gwiwa, ta ɗaga nata kan tare da yin murmushi kafin suka shiga cikin ɗakin. Wata mata ce zaune a kan kujera da siririn glass a fuskarta, da bairo a hannunta. Ta faɗaɗa murmushin fuskarta, ta yi musu iso nan suka zauna. Kafin ta farko, ta rattabo bayanin abin da yake tafe da su. Matar shiru ta yi tana nazarin abin da ya kawo su kafin ta ce, kin taɓa yin aure ne? Ta tambaya tana kallon siririyar matar da dukkan alamu suka nuna ita aka rako wajen. Cike da mamakin wannan tambaya da girgiza kanta. Domin dai ita bata ma ga amfanin tambayar ba. Bata gama tunani ba, matar ta sake jefo mata tambayar. Shin ko ta taba haihuwa? Ita yanzu mamaki ya ishe ta. Ta yani da ban taba aure ba, zaki tambaye ni na taba haihuwa. Zaman farin gilashin fuskar ta gyara. Ta bata amsa da faɗin ba abin mamaki bane, domin yanzu abin ya zama ruwan dare. Sai ki ga budurwa bata taba yin aure ba ta haihu. Saboda 'ya'yanmu yanzu basu ɗauki hakan a bakin komai ba. Saurin gyaɗa kanta ta yi, domin tana ganin matar na gab da zuwa inda bai dace ta zo ba. Matar ta ci gaba da cewa, duk da abin da Allah ya hana ni, amma mun yi watsi da shi muna aikata abin da muka ga dama. Babu ruwanmu da abin da zai je ya dawo. Daga cikin mata, za ki ga sun haihu sun yi watsi da jariran a bola. Wata za ta haifa ta kashe babu abin da ya dame ta. Saboda tana gudun ta ji kunya, ta zaɓi kunyar lahira da ta duniya. To a yunƙurinsu na ganin sun guje wa zunubi biyu, suna son su ga sun tsira daga ɗaukar ciki, sai su zubar da shi ko su hallaka abin da suka haifa idan Allah bai ba su ikon zubar da shi ba. Yanzu hankalin 'yan mata da tunaninsu ya sauya. A lokacin da matan aure suke gudun family planning, to a wannan lokacin ne 'yan mata matasa suka yi na'am da wannan shawara ta yin tsarin kasa ɗauki ciki, bare har a san abin da suke aikatawa. Ɗaya matar da tun zuwansu bata ce komai ba ta yi saurin cewa, yauwa an zo wajen, kin ji dai abin da ya kawo mu. Kamar yadda wannan matar ta tare su da murmushi, haka ta nufi wani ɗaki cikin ofis ɗinta. Ta ɗauko wani abu ta fito da shi, ta ƙara komawa ta zauna. Ta fito da kayan da yake ciki ta fara yi musu bayani. Nau'ika na kayan tsarin tattalin iyali take nuna musu, kama daga abin da ya yi magani zuwa allurori, da kuma belt, wanda take yi musu nuni da 'yan mata sun fi ta'ammali da shi a yanzu. Sai kuma implant, wanda idan kina bukata zai iya yi miki shekaru 10 ba tare da kin ɗauki ciki ba. Haka dai ta ci gaba da yi musu bayani yadda za su fahimta sosai ɗaya bayan ɗaya. Sai ta gama tsaf, kafin ta tambayi yarinyar wanne ne zaɓinta, tunda ita take bukata ta zaɓi wanda take so. Sun daɗe sosai tana nazarin abin da za ta ɗauka, kafin ta zaɓi allura, wadda duk bayan wata 3 za ta zo a sake yi mata wata don kar ta ɗauki ciki ta ji kunya. Haka matar ta fara shirin haɗa allurai, tana kuma ci gaba da yi musu bayanin allurar za ta saka ta cin abinci. Mata da yawa tana saka su yin ƙiba, kamar sun sha maganin ƙiba. Sannan kuma idan ta fara yin wannan allurar, yanayin zubar jinin al'adar ta zai ƙaru akan yadda take yi a kullum. Bayan ta gama haɗawa, ta zo wajen yarinyar tana kallonta ta ce, zan baki wata shawara. A matsayina na yayarki, baki da tabbacin zaki haihu wata rana. Idan kika fara allurar nan, za ta hana ƙwan namiji ya kai ga naki ne. Don haka, ko da kin bari wata rana, akwai yiwuwar wajen ya samu matsala ta har abada. Shawarar da zan baki, ki tuba, ki daina ba wa kowane ɗa namiji kanki, domin duk wani namijin da ya ganki tsirara ba tare da aure ba, shi kuwa ba zai ƙara ganin darajarki a duniya ba. Kuma ko da yana da niyyar aurenki zai watsar. Idan kuwa an yi auren, to kuwa kullum zai kasance cikin zarginki. Kuma idan aka ce yau alluran nan ta lalata miki ƙwayoyin haihuwa, za ki kasance cikin gori ne har ƙarshen rayuwa. Amma idan kina da tabbacin baki da wata matsala, za ki iya haihuwa sai a yi miki babu damuwa.
Saurin girgiza kanta ta yi alamar a'a da share ƙwallonta ta ce, "Na gode sosai Doctor da kika sanar da ni abin da na gaza fahimta." Daga nan ta fice daga ofis ɗin, ko ta kan abokiyar tafiyar ta ma bata bi ba, cike da nadamar abin da ta aikata. Mai sauraro, wannan shine gajeren labarin da muka zo muku da shi a yau daga alƙalamin Zulai Sabit. Muna maraba da gyara ko shawarwari daga wannan labarin da kuka saurara.